Tun daraktan nan wanda aka fi sani da Aminu Saira ya ƙara sauko sababbin hikimomi da kuma dabarbaru wanda zai ci gaba da sakawa a cikin wannan series mai suna Labarina. Mutane da dama na jinjina wannan jarumi domin kokari da yake wajen kawo muku abubuwa wanda suka dace da ma wanda suke nishadantarwa da ma wanda suke ilmantarwa a cikin wannan series mai suna Labarina. Sai dai kuma ta wani bangaren mutane da dama suna ganin da cewa tabbas Aminu Saira ya gaza ta wani bangare da ke cikin wannan series mai suna Labarina, inda mutane da dama suke ganin da cewa tabbas Aminu Saira ya yi sako shirme a cikin wannan series mai suna Labarina, inda mutane da dama kuma suke ganin da cewa tabbas Aminu Saira ya san abin da yake yi, sannan kuma suna ganin da cewa Aminu Saira zai yi abin da za a sha mamaki a cikin wannan series mai suna Labarina. Babu shakka mai sauraro ka kaɗe kunnen kaka na ka gyara zama domin saurara wannan labari a cikin wannan talenta mai suna Movies News domin samun labarai dumin su. Kasance da mu ta hanyar dangwala mana subscribing kana ka dangwala mana ƙararrawar sanarwa domin ta haka za ka iya samun sabbin bidiyon da zarar mun ɗora. A mamallakin fim din wato daraktan na Aminu Saira na ƙara ba mutane haƙuri dangane da complaint da ake samu ta kowane bangare dangane da abubuwan da yake yi a cikin wannan series mai suna Labarina, inda yake ƙara ba mutane haƙuri kan cewa su yi haƙuri akwai abubuwan da zai yake so yi su a saka a cikin wannan series mai suna Labarina, inda kuma ya ƙara da cewa babu shakka akwai abubuwan da idan mutum ya haƙuri ya ci gaba da kallon wannan series za a zo bangaren da insha Allahu zai jinjina masa domin yin ƙoƙari da aka yi a cikin wannan series mai suna Labarina. Ya ƙara bayyana al'umma cewa tabbas akwai abubuwa da dama wanda ba kowa ba ne zai san da shi sai ya tsaya haka wannan series mai suna Labarina, inda ya ƙara bayyana da cewa yanzu ne fa aka dawo wannan series mai suna Labarina, inda mutane dama suna ganin da cewa tabbas maganar Aminu Saira tana kan hanya, inda an san da cewa a halin yanzu babu wani fim wanda aka fara series kasa da shekara 4 har yanzu ake yin sa kamar wannan series Labarina, inda an san daraktan mamallakin fim din Labarina fitacce ne wajen iya sarrafa wasu hikimomi da kuma dabarbaru wanda za a ci gaba da kallon fim ɗinsa wanda kuma yake zamanantar da fim ɗinsa wato fim ɗin Labarina. Mai sauraro karka dai kunnen kaka na ka yara zama domin saurara wannan labari a cikin wannan talenta mai albarka. A mamallakin fim ɗin nan wato daraktan na Aminu Saira ya ƙara bayyana al'umma cewa a ci gaba da haƙuri domin abubuwan da yake shiryawa suna nan tafi. Yana ƙara ba mutane haƙuri dangane da masu kallo waɗanda suna kallon amma kuma suna yin complain, inda ya ɗauki hakan a matsayin gyara wanda kuma ya ce insha Allahu za a gyara, za a ci gaba da ƙoƙari wajen kawo muku abin da kuke so a cikin wannan series mai dogon zango wato Labarina. Kasance da wannan cewa za mai albarka ta hanyar dangwala mana subscribing da ƙararrawar sanarwa domin ta haka za ka iya samun bidiyo mu a duk inda kake.